suka ce annafsu tabki ala dunya wa qad alimat, dukkan rai tana kuka akan dunya, kowa tunanin sa me zai samu akan dunya, ya zai ya samu kudi, ya zai arziki, amma ran ta sani anna salamata fiha tarku ma fiha, hanya tsira daya a cikin dunya shine mutun ya kafa kafa da abin da ke cikin dunya, shine mutun ya tsira, amma in dai dunya mutun zai biya ya shiga uku. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, babu gida ga mutun zai shiga bayan mutuwa, illa allati kana qabla al maut yabniha, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan mutun ya gina gidan nan da alkhairi zaman gidan zai dadi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan mutun ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana zaman gidan zai yi muni. Yace amwaluna lidawul mirathu najma'uha, dukiyoyin mu magada muke tarawa, duk abin da kake tara a duniya anan zaka bashi, wanne zai gaje shi? Gidajen mu li khurabid dahrin abniha, gidaje yace kai zamani kake ginawa, inda kai ginin shekara 1000 da suka wuce an gina gidan auren ya ma rushe, akwai wata al'umma shekara 5000 ta rayuwa inda kake rayuwa, tarihin ta ma an manta da shi, akwai wuraren da an samu a tarihi bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100, gidajen ya zama tarihi, ina gidajen samudawa da adawa, ka je irin kasar Egypt ka ga pyramids aka gina, irin gidajen mulki inda ake preserving mummies, ake ajiye gawawaki su shekara 3000 ba su rube ba, ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5000, ina jama'an nan suke da suka gina su? Tarihi ya mamanta da wanda suka yi wannan ayyuka, da sun gina gidajen da technology na yanzu baya ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba, haka tura suka tabbatar, amma wanda suka gina gidajen nan an manta da suna kasa, wasu shekaran su 3000 a cikin kasa sun rube. Malamai suka ce kan min mada'in fil afaq kad bunyan, garuruwa nawa ne, burane nawa ne aka yi a tarihi da aka gina su a tarihi aka ba da labarin su? Ka je irin kasar Palestine, ka je irin kasashen Jordan, ka je irin kasashen Egypt, kaga inda samuda da ada suka rayu, ka je kaga gida kwade ya kai gari girma, kaga yadda duba ganuwar da aka kewaye Bauchi da ita, mutane ne suka dauko kasa kan suka yi, ina suke yau jama'ar, jama'ar da suka gina ganuwar nan yau ina suke? Da fa garuruwan nan ka je kaga ganuwar Kano, ka duba mutane ne suka gina ganuwar Kano yau ina suke? An gina garuruwa wanda suka gina amma manta da suna kasa, sunan su ma ba a tunowa, suka ce garuruwan nan sun yammata, sun wayi gari, sun rurushe, khuraban wa afnal mautu ahliya, mutuwa ta murkushe ma'abotan su, wanda suka gina gidajen mulkin, suka gina ganuoyin, mutuwa ta murkushe su gaba daya. Suka ce almar'u yabsutuha, shi dan adam iya nan iya ta shimfuda duniya, wadahar ya kabiduha, in ka shimfuda ka wuce sai zamani ya zo ya nade ta, sai a rusa gidan, sai a yi sabon gini a wurin, kullum ana rusa ginin kasa ne ana yin na block, sai a gina gidan, yanzu wanda in kai numfashi kaman zai amsa, da mulki shine a yi ginin kasa, a yi ginin kasa, a yi soro, har upstairs ake na soro, yau ina yake? Shine dan adam zai shimfuda kasa ya yi mulki ya ji dadi, amma zamani zai nade ta. Ran mutum yana nan yana ta baza buri, yana ta buri, shekara kaza mai zuwa, shekara kaza, wane iya jiran mulki 2015, wane 2019, wane 2023, wane 2027, wane 2031, ana ta buri. Wal mautu ya tsuwiha, mutuwa na nan, kana cikin buri, wup, sai ka ji an ɗauki mutum babu labarinsa. Yanzu za ka rabu da mutum gobe, sai a ce fa, sai ka ga tek ana gaitan ka janazan wani, me faru wallahi ya rasu. Hatsari ne ba hatsari, haka kawai aka yi musallan tarawih da shi shiga gida ya rasu. Shine dan adam iya nan yana ta baza buri, mutuwa na nan tana jiransa, daga lokaci yayi wup, sai ka ji babu mutum. Ina wanda suka gina ganuwar Bauchi suke? Ina su Yakubun Bauchi suke? Allah ya ji kansa. Ina su Buba Yarar suka gina Gombe suke? Ina su Malam Adama suke? Ina su Malam Zaki suke? Ina mutanen kwarai duka yan uwansu irin su Shehu Usman Dan Hodiyo? Ina su Muhammad Bello suke rahimahumullah? Duka ina suke, ba su zama tarihi ba? Ina mujirman zamanin da aka yi wanda suka yi yaki da su, yau ina suke? Shine dan adam iya shimfuda duniya, duniya ba wajen zama bane, mun zo ne wani dan lokaci kadan mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wutan nan tabbas ne yaqini ne, kuma ko musulmi yasa bi Allah yana iya shiga wuta ba sai kafuri ba, don haka dole ne mu dauki izina mu gyara alaka tsakanin mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Tashin kiyama yana nan tabbas, babu kokanto, mutuwarka shine kiyamarka. Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya ce kullu man mata kamat kiyamatuhu,
dukkan wanda ya mutu kiyamarsa ta riga ta tsaya don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare ba wani labari ka tafi can madakada kana jiran mutane shi yasa yake cewa alqabaru awwalu manzilin min manazil al-akhirah kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira fa inna jamiluhu fa ba'dahu aisar idan mutun ya tsira daga kabari abinda zai zo bayan sa yafi komai sauki fa illam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu idan mutun bai kai labari a kabari ba to fitna na bayan wannan akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa fa in tanju minha tanju min dhi azimatin wa illa fa inni la ikhaluka najia subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik